Rahama Sadau ta yi zazzafan martani akan dakatar da Twitter a Najeriya. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Rahama Ibrahim Sadau ta yi zazzafan martani ga gwamnatin Najeriya kan dakatar da Twitter da ta yi na tsawon watanni 2. Jarumar ta yi wannan martani ne a shafinta na sada zumunta a Instagram a sashen Story, inda ta rubuta cewa wai yaushe za a dawo da Twitter ne, ya isa hakanan haba. Kimanin wata 2 da suka gabata, gwamnatin Najeriya ta haramta amfani da shafin Twitter ga 'yan ƙasar, kamar yadda mai watsa labarai na gwamnatin Lai Muhammad ya bayyana. Gwamnatin Najeriya ta ɗauki wannan mataki ne bayan da shafin Twitter ya goge saƙon da Shugaba Muhammadu Buhari ya wallafa a shafinsa na Twitter game da 'yan ta'addan Biafra masu rajin kafa sabuwar ƙasa a Najeriya, inda Shugaba Muhammadu Buhari ya gargaɗi 'yan ta'addan. Nan take sai shafin na Twitter ya goge saƙon da shugaban ya wallafa, inda suka bayyana cewa wannan rubutu ya saba ƙa'idojin su. Sai dai a 'yan kwanakin nan an cimma yarjejeniya inda gwamnatin Najeriya ta kafa musu wasu sharuɗa tare da neman gina ofishin jakadancin kamfanin a Najeriya.